abu na tsatsiya cikakkiya mai hankali wacce ta san ya kamata. Wannan galahangar yarinya kana kallanta? Kai ni ma malam yake gani duk karatun da za ka karanta mun ba zan yi ta ba. Na yi kyau. Ba ka iya canja ne biyar ta koma ne ga goma. Kin san ina son ta. Ba cewa kai ni mahaukaciya bace ba ka so na. To yanzu da nayi hankali shine kake so na. Allah malam ta gaba ne da Allah gaba ne ba nan ba gaba ne Ka san me nazo da shi kake ce min gaba ne? to kai waye bai san kawa kauyen nan duk za ganka tashin hankali ne ina ganka kauyen nan ba karuwa bace raguwa ce wallahi. To amma yanzu ka san me nazo da shi? Kawai zaka hawo ni da bambami kana gaya min wani wai ni in nazo nan ba karuwa bace ba? To ai duk kai dai an ganka wallahi ba karuwa bane kana ina kana kwance muka je muka yi noma. Abin da nake so ka saurare ni baka san me nazo da shi ba ka taci kana ta faɗa. Wallahi idan aka ganka wallahi ba karuwa bace raguwa ce. Ka san abin da yake a cikin zuciyata? Cikin zuciyarka to menene a zuciyar taka? Menene banda ka kashe zuciyar kana kato da kai kana garjeje da kai sai dai nemo wa baka ci ma zaune ka dube ka ba sai dai dalla. Okay, ci mun mutunci zaka yi a matsayina na abokinka. Wai abokin nan kato da kai sai dai je nemo ka zo dalla kai ne abokina ka dube ka ci ma zaune kana kwance a gida sai dai ya fita nemo wa kawo. Na fi gaji da wannan rashin cin mutunci da kake min ba. Don mataki mana. Yanzu kawai na zo wurin ka nema sallama ka kama wani bambami baka san menene a cikin zuciyata ba kai ka san gaibu ne? Ko ka zo dalla wani. Okay, yanzu ka tabbatar da cewar zuwa ne ka bani ko wani abu ko menene? Ta kai haka ne. Dan kullum muka haɗa kai sai dai bani. Sai dai bani abin da kai. Ka san abin da yake a cikin zuciyata. Me yake tafa da menene a zuciyar taka? Menene a zuciyar taka? To baka san abin da yake tafa da ni ba. To ina jin ka. Yawwa, ko kai fa abokina yanzu da Allah zan samu naira 20 wanki zan yi Allah wanki gaban da wai ka gani ba da naira Allah 20 fa ba za ka ban ba ya tafi ba. Gade? Allah sarki, alhamdulillah yanzu gashi lokaci Allah ya kawo mu kin zama amarya. Baba bakin ciki kake mu. Ai na fi kowa mun da farin ciki. Yanzu abin da nake so da ke. Rigiman nan da shirman nan dan Allah ki rage. Kin ji ko? Kana nufin na je can nan ga saka shi a dogon. Allah dan Allah. Iya shegin da yake mu a gidan nan. Kamata yake haƙuri da shi. Kin ga shi miji daban da gida ko? Kuma gida za ku je daban wanda yake ba gidanku ba ne. Ni ba na nan mamanki ba ta nan sai shi ko? Saboda haka da Allah da Annabi Salame ina so dan Allah da Annabi ki rage iya shege ki kin ji ko? Da Allah da Annabi idan ya zo ki durƙusa ki gaishe shi. Kana nufin an kaɗa shi na kashi da ƙasa? A'udhu billahi kin cika iya shi ki to Allah. Ki gaishe shi durƙusa zaki ki gaishe shi kin ji ko? Kamar haka? Yawwa. Alaka ne. Yawwa. In safiya ta yi kika dafa masa shayi sai ki zo sai ki ajiye masa. Idan ya gama shan shayinsa sai ki rika shi har kofar gida. An kaɗa shi ne. Sai ki ce a dawo lafiya mai gidan nan. Kin ji ko? To haka kuma ki zama mai haƙuri. Don Allah don Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ki rage shashanci. In yazo ki. Kamar haka? Shi ke. To madalla. Yawwa sallallahu alaihi. To Allah ya taimaka. Mana. Baba. Ko dai bakin ciki kake mun dan zanya aure. Wanda irin bakin ciki
ciki kuma ya cinwa yake da nake son ina munna mai zaki tafi. Salame. Ka gaji da ni kenan. Ai ta mace ita girma so ake ta tafi gidan mijinta. Ko ba haka ba? Yawwa ai Salame na. Ni na girma kenan. Ƙwarai kuwa. Na gode. Yawwa. Don Allah da Annabi. Duk lokacin da kika ce ba nika abu kaza sai ya ce ba shi da shi a ran nan to ki turo gida. Ki aiko gida ni ki ce baki da kaza ba kaza zan ɗauko duk abin da kika bukata zan ɗauka musu in baki. Kar ki matsanta masa kin ji ko? Kuma dan Allah dan Annabi ki rage fitina ki rage wannan shirman nan. Da ba da zaman lafiya. Allah kiyaye fitina ya kada fitina. Kin ji ko? Yawwa. Salame. Na ce baka bani fanka sannan. Au, sai za ki tafi gida. Ai da mutum na sa maman naki ta shirya miki komai da komai da kayan ciye-ciyenki da kin je can kawai sai ki ci gaba da ci. In ya kawo miki ki ci in bai kawo miki ba ki aiko gida. Na gane. Yawwa. Kan cinye shi. Kar ki daga masa hankali. Kin ji ko? In abu ya ce babu sai ki ce to shikenan. Kin ji ko? Sai ki aiko gida sai a zo sai a baki. To madalla. To Allah ba da zaman lafiya. Kai da ka kai ni? Ni? Ai. Sai ina ne mana. Su za je su kai ki. Amma baba, kai ma da kai aure. Kada ma aka maka da kai da baba ta. To Allah ya yi gidan ku. Maza a je a shirya maza kin ji ko? Ya ka kaman amarya. Yawwa. Allahu akbar. Yawwa. To kin ga abin da kike a gidan nan ba za ki masa a can gida ba. Dole ki rage. Kin ga nan ni iyayenki ne shi kuma kin ga mijinki ne. Idan ka saka shi a duhu. A'udhu billahi. Wani irin addu'a. Yanzu sai ki haka ne. Ki rage wannan abin da gaya miki. Yawa to tarki. Tashi. Yawwa. Allah sarki to ubangiji Allah ya sa Allah ya shirya su Allah ya sa wannan bawan Allah ya haƙuri da irin wannan shashanci ita kuma Allah ya shirye ta Allah ya haɗa zaman su Allah ya ba su zuriya ɗaya ba kai ina munna dai gashi ina tunani ba za a buɗe ba ne? Insha Allah. To, kai, masha Allah. Allah na gode ma da ka nuna mu yau gashi wannan rana Salama ta zama amaryata. Ye? Kai, ba abin da zan ce Allah sai godiya. To, ko? Na gane. Kara ta ce. Yanzu abin da za a yi je ciki. Mu je mu ga ciki mu je mu zauna mu yi alwala mu yi addu'a ko? Me ka gani? Ruwa ba ruwa da ɗalle maka a ƙago. To shi kenan. Ɗalle maka. To, ruwan sanyi kawai ke bukata? To, bari ike samu. Akwai lemu a cikin ruwan sanyi ne dai. to. Shi kenan. A daɗe maka. To shi kenan madam. Kaji. Wai mu shiga ciki. Mu shiga uban me za ka mu. Ran shiga. Alƙur'an da ran shiga. Zuwa ran yi in kulle kaina cikin ɗaki. In cinye kuma da in kulle gidan. In ya so sai mu ga yadda za ka yi. In ka shigo ɗaki na. Ha da wani mu shiga ciki. To a shiga a yi uban me. Shiga. Adi shiga. Ha ɓaran shiga ba. Ɓaran. Cina kajina. Me ya ga ciki? To shiga uban me ne na shiga? Yo, ƙwarai ne. Ba ta take abuna. Yo, wayo ni ce Amarya. Ni Amarya.
ni ce amarya. Abin haushi da yawa yake na ango ce yau da kowa ranar da yake jin farin ciki a matsayinsa na ango yana jin daɗi ma kawai ke daga cewa ina zuwa kawai ki rufe ɗaki za ga mata cinye kaza kaza fi dama an kawo ta ma ta kunna fanka wai ta ma tana ciki a cewa wai tawa tana jikina na kirawo alasan ji ko bai rufe shagonsa. Sauran bala'i ka. Soyayya ka ba wuta. So kaɗai ma yana cikin mutum kawai ke baki. Kina nufin ba kowa cikin gidan kin manta da lamari na ma kenan. Kina cikin kin je kin kulle kawai kin banza da ni na zo ina ta kunkwasawa kin yi kunnan uwar shegu da ni. Kin yi kwance ki a banda kiriya kin yi kwance ki kin bar na kwana a waje. Kika kulle abinki? To ai gani nayi kadan nan ba za ta ihe mu ba. Shi yasa na tura ka na ce ka je ka can ka siyo ruwa mai sanyi saboda in cinye. Hai kazan nan da daɗi. Alkur'an da daɗi. Na ji daɗin ta. Yau ma za ka ƙara siyo min? Au kina nufin kin cinye kazar ma gaba daya? Akwai daɗi kazan nan. Alkur'an. Ai na ka siyo yau za ka daɗa siyo min? Ban sani ba. Ango ka sha mai. Ango ka sha mai. Allah ka yi. Ka ki ƙara irin wannan kulle da ni. Da Allah kalle bakin kamar an dimbula ku zaɓa koko. Bakin nawa? Ango. Allah ba wani ango. Kin ga kin na kwana wa zaki ji wani ango kai hali. Ango an sha mai. Yau da ba ni dai na gargaji kaza ta ba. Na uwana. Ai kazan nake so. Kuma na gargaza. Kai amma kazan nan da daɗi.
To ni dai na ci kaji. Kuma yaya ne na ci kaji. Kuma kazan nan da daɗi. Kai ai haka ake yi a dagan farko. Ne ka ci kaji. ma yarinyar nan ka fita lamarinta ka ce lalle kai yarinyar nan sai kaje to yanzu ga nan kaje ta watsa ka to ai mutumi na ba za ka gane bane kai ka san zuciya duk inda aka ce zuciyanka ta ja ka ta kai ka dole ka yi hakuri duk wulakancin da za a ba dole ka yi hakuri ka jo to ka gani ni kuma yanzu saboda ta yi ma wulakanci ne kuma sai ka zo ka dinga abin nan dina to ni me zan ma ka gani dole akwai gudunmuwanka a ciki to akwai gudunmuwa ta na baka shawara kar ka je ka ce lalle sai ka je ya kake so na ma to yanzu ma shawaran da sake zuwa ne ma a'a ba ni ba baka shawara gaskiya lokacin da na baka shawara kar ka je gashi yanzu ka je ta watso ka a'a yanzu kuma na sake komawa ango kaga kai fa damuwa ta da kai kawai kai ka tsokanin mutum kawai shine abin ban gane abin tsokana ba gaskiya faɗa ba angon bane kana damuwa wallahi ni na ga gabaki ɗaya ma sai wani shining kake kai haske kai fresh ka dube mu fa Allah ya samu da shi gane kawai ni da ma abin da yasa na zo gun ka mun shagon ka dan ido ni wallahi gaba ɗaya kaina da yake mu kullun shago to ina amaris ka dube shi fa daga yin aure ka yi wani fari haske kake gana shaida haƙi ba ka kara ka share da wannan magana ni dama ba ma irin haka ba batun sharewa ne yanzu fito wanda dai ba muka haɗu da shi ina so mu karisa gidanka ne to ai shine kuma yanzu gashi ya zo to yana mana wani challenge na banza da na wofi amima ka gane shi wannan karbu da shi ya saba da mu ai yanda ga magana ai magana gaskiya ce gaskiya yake ga mu dole a ga ma ita ai duk tun kamun yanzu ya kamata ka faɗa mu tun kamun ya ga ma baya kana da sanin ka wannan abin ya faru da sani na ka gane yana kallo akai sabgan nan ko ba to yana kallo abin da kake so ka ba dole a kalla ba to ka gani lokacin da nake baka shawara kar ka aure yarinya nan sai da ka aure ta ai ni baka faɗa mu haka bane ko ba haka bane ban ga maka haka ba abokina ka gane ka ji wani son zuciya zalla dan Allah ka san me nake tunani a'a ai ga ta yaya za a yi baka makullin shago ka gani kana da gida kana da mata ga ka sabon aure kuma mu dau makullin shi mu ma ya kama mu kai ma dai ka faɗa dan uwa kawai ka mu je Allah a'a shikenan a'a bashi mu je ga ku da shi a to ka ji ko ka ji ko Murtala! Tunanin me kake yi? Ka zauna kana ta kuka tun ɗazu. Tunda aka yi wa Salama aure ka sa kanka cikin damuwa kullum sai kuka sai kuka. To ba kai ka ce ba ka son ta ba? to amma haba ina bayan kin san ina son ta Ai kai ka ce ba ka son ta. Kuma ka zauna duk ka damu kanka. to ai da wasa nake yi ko da wasa nake yi ni wallahi ina son ta Da wasa? Wasa kuma? Ai kwa kaga wasa. Bakin ciki kake mata? Ita ta yi tafiyar ta binni ta je can ta yi zaman ta abinta ta yi auren ta kai kwanan ka zauna kana ta faman kuka. Kai yan noman man nan ma ba yin ta kake yi ba. Ko bakin ciki kake so ka nuna mata?
ta tafiyar ta birni za ta waye da aure dan birni abinta. Kai ko kana nan ko noman ma baka iya ba. Okay. To, ha kuka ce ko? Ha kuka ce? Shikenan. Kai yanzu idan ta aure ka da me zaka ci da ita? Kai ba wata sana'a ka iya ba, noman nan ma ba iya ta kai ba. Amma yanzu ko ta tafiyar ta birni hankalinta kwance. Tana can abinta ta waye ba ruwanta. To, ha kuka ce ko? Ha kuka ce? Shikenan. Amma kowa ya sani ba kamar ke, kin san ina santa. Shikenan. To wallahi tsugunna bata kare ba. Wallahi birnin ma zan zo in tafi. Birni gurin wa? In na je za ku ji koma menene. Allah ya bada sa'a. Kowa ya sani ita nake. Abokinmu na da aure ba kuma kullun sai mun je mun sayi abinci shi ma na bin mu zungun a baya sai ka ce wanda bai ajiye mata a cikin gida ba. Wai me kake nufi ne? Abin da nake nufi kan ka sani kawai yanzu a fasa zuwa inda za a je mu juya mu je mu ci abinci a gidanka shine kawai. Shine best solution. Wait, ba zai yiwu a ci ringa ɗiban ƙarti. Yanzu mu kake cewa ƙarti. Mu kake cewa ƙarti? Ka ajiye mata a gidanka dole ka ci mana ƙarti. Kai abokina ga san me nake so gani? Sai ka faɗa. Wallahi tallahi wannan gaya matarsa ce bata iya girki ba. Dan naji a zuciyata. Bata iya girki baya so ya kai shi gidan baya so ya kai mu gidansa mu je mu ci yanayin irin abincinta. Sakamakon ka san dama lokacin da aka yi auren babu yanda ba mu da shi ba karye auro yarinyar nan sai da ya auro ta. Au haka ce? A to ka ya zo kan point din ma dan je so ya zo ai domin inda ta iya shi da kanshi zai dauke mu ya kai mu gidan shi mu je mu ci abinci mu yaba mu dawo a bada labari amma ina kana ga mutun yayi aure gaba ɗaya kullun yana gudun mu shine idan ya kai muka je muka ci abincin muka ji idan yayi kaga mu ma za mu iya komawa ƙauyen a cikin ƙawayen nan nata sai mu ƙara zabo mu da to amma ka gani ya kai mu wai mu je mu ci abinci a gidanta wai yake ganin abin nan wannan wace irin rayuwa ce haka ce to me kake nufi me zan ce in ban ce ma haka ba to shikenan naji ku je ku ni ba zan je ba ku je ku ban gane mu je ba yi mana mu je mu maka me ai dole in dai za mu je tare da kai za mu tafi ka faɗa za mu haɗa mu ba gidanka bane gidana ne to ya za mu shiga mu za mu shiga ma gida ba ka nan ni ba ta iya abinci ba to ai da kai za mu je a'a ni ba zan je ba dole sai dai ka biyo ai ba za a ce kawai ringa diban karti irin ko ina tafiya da su gida an ce mu ne karti yanzu mu din ne karti ka ji ba ne kana ce mana karti kana da jin sa kartin za su ci abinci a gidanka dan ma za a je a taimaka wannan yar kauyen ma mu je mu dan abincin ta mu ji shine zaka zo ka dinga ce mana karti kai sai fa mu je gidan nan fa ya sake maimaitawa ko zai je ko ba zai je ba wallahi sai mun je in ya so wallahi sai mun ka mu daga baya ka isko mu a baya daji mu tafi dai kun matsi a ba wani abu za mu je zaka biyo mu je ku inda za ku je ku je ni ba inda zan je aka isko mu cikin gidan kai wai su wa'annan daga sai suke kenan wallahi ba su zan ba su gane ba kai amarya ba kya laifi ko da kin yanka ango amarya ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida kina son kiga farin cikin mu kiga mun zo mu to lalle ya kasance akwai abinci dan haka ka gani mutumi na ni ni kai na ce Allah ko nake ga ma ai ni ba wani jira na iya ba ka gani a ina ba wani batun jira ai gobe ma idan kin dafa ki ci kayan ki amma wannan mijin naki yayi asaran mata
Ba wannan wani irin rainin wayo ne, kina kallon mutane zaki watsa ruwa.